biyu da Hassan Suleiman Ofan Naisa. Dr. Hassan Ofan Naisa ɗaga Suleimanu ɗaga Yusuf Namiji. Yusuf Namiji ɗaga Suleimanu Shahadawa. Shahadawa ɗaga Umar Bayan ɗaga Yusuf Sarkin Gobe. Dr. Hassan Suleiman ƙwararre a fannin al'amuran mulki kuma an haife shi a shekara 30 ga watan Disamba na shekara 1959 a ƙaramar hukumar Gwale da ke wannan jihar ta mutum Kano mai albarka. Dakta ya fara da wani iliminsa a mataki na farko wato ilimin firamare a makarantar Ɗandawo Special Primary School daga 1967 zuwa 1973. Bayan ya kammala sai ya wuce makarantar sakandare da ke garin Borno a shekarar 1973 zuwa 1978, inda Allah ya sanya wa karatun dakta albarka ya samu sakamako mai kyau wanda ba tare da tsayawa ba ya wuce jami'ar Bayero da ke nan jihar Kano, wato a tsakanin 1978 zuwa 1980. Wannan shi ne ba shi dama ya samu digirinsa na farko a fannin ilimin kimiyyar ƙasa, wato wanda aka fi sani da geography, a shekarar 1983. Malam Hassan Suleiman ya halarci ƙasar Birtaniya domin zurfafa karatu, inda ya samu digirinsa na biyu a fannin tattalin arziki a shekarar 1989. Ya samu kuma digiri na uku a fannin gudanar da ayyukan lafiya a 1989 a makarantar kasuwanci da take Manchester a can Ingila. Aka kuma ya samu digirinsa na uku a fannin gudanar da tsare-tsaren sassan cikin gida a 1990 a dai wannan makaranta ta Manchester da take Ingila. A ɓangaren aikin gwamnati kuwa, Dr. Hassan Suleiman ya fara aiki a hukumar kula da ayyukan lafiya a tsohuwar jihar Kano, wato a watan Satumba na 1984 a matsayin mataimakin magatakarda na biyu, sannan a hankali likafa daidaiwa har sai da yake matsayin babban jami'i mai kula da ma'aikata a 1990. Haka zalika ya samu ci gaba a sai da ya zama ainihin babban jami'in shiya a wannan da ma'aikata a kuma tsohuwar jihar Kano wacce ta riga ta gabata. A 1984 Hassan Suleiman ya samu damar yin aiki a shahararriya kuma sananniyar hukumar nan ta tattara rayuwar fetur ta ƙasa, wato PTF. Hukumar da lashin labara tana da rashin wacce ta fito da darajar da girma shugaban ƙasa na yanzu Dr. Alhaji Muhammadu Buhari. Dama can wannan abu ne wanda ya dace, saboda kamar yadda aka ce kamar yaba kyauta tukwici a shekara da shekarun da wannan abokin namu yayi yana aiki daga farkon farawa, tun da ya fara dama da zumman ya taimaka wa jama'a yake yi, kuma kamar yadda jawabai suka gabata ya yi rawar gani a fannoni daban-daban
gina ɗan adam da kuma harkar kawo abubuwan rayuwar jama'a yayi ya kawo abu iri-iri, saboda kuma duk hanyoyin duk guraren da ya zauna ya yi amfani da damarsa ya tabbatar da abin da ya samu ya kawo shi gida. Kaga wannan karramawa da aka yi masa ai abu ne wanda ya cancanta. Wallahi kamar yadda kuka gani, watakila action ɗina ya tabbatar muku da abubuwan da nake ji. An karrama ni kwarai da gaske, kuma me zan ce a cikin yin wannan, kawai sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu ƙara kuma godewa iyaye da suka yi mana tarbiyya ta gari, mu kuma godewa jama'a da suka ingiza mu don mai irin wayannan abu. Yana da kyau ko da yaushe mutum ya tsinci kanshi irin wannan ya godiya ga Allah ya kuma godiya